Na shehu dan gaskiya aka yi. Malam baka da zuwa. Barka dai. Yaya gidan? Lafiya kalau. Goma da. Na shehu harka ta sauka kenan. Insha Allah. Ai ina tasowa daga can sai na ji kanshi yana tashi nace na shehu al'amura sun zo. Me za a yi? Ai kai yadda dai aka saba haka za a yi. Dan kama wanda kuma. Shine. Ya san wato ba inda nake jin daɗin nama irin gurinka. Kuma ni wani lokaci ina son ga ina morewa. Sai in ne kallo da yadda rayuwa take yanzu sai in ji abubuwan ka san gari ya irin fa gaskiya ne yankan na jaka to sexy lady ooh baby I am your man ka san ina son ga ina warwasawa to amma wani lokaci kwarai kuwa sha'anin gari sai in daddaure ka sosai kuwa sai kaga baka ooh alaikum salam I am your man bai Allah nan nawa za a bayan nama shine gane bai Allah kai ruwa kai ta haba malam na shehu ya zan tambayi ban gane malam na shehu ba bai Allah yeah baby ai kai ka san bai Allah naman nan kai matsala ce wallahi burma ma kon nan Allah zan burma ma kon nan ha na ji Allah ne hudu to ƙara na 100 na 500 kenan to man shehu ba Allah ki kwantar da hankalinki kina karasuwa gurin nan sai na tabbatar da cewar abin da na dade ina jira na kuma same shi saboda ina ganin ki na kare miki kallo sai na gane irin ku ne kira da man shehu na nawa ne nan ne 200 mana kai kana wuce man 200 ne kai ha na 200 man shehu bai Allah ke tarance kuwa Allah to madalla bai Allah wannan mutumin ki kyale dan manzon Allah ki taimaka mu ki fita sabga ban Allah nan ba wani mutum ne na gaske ba da ki ni nan da kika ganni tare da shi hakuri nake da shi saboda ai hakuri nake da kai ban gane su kwana ba ya kake neman ke da mun haddi shehu sallame ne wannan tafi ai ya ka sallame shi hakkin sa ne akan ka ba nan ba ka gama da nan ba idan ka zo guri ana sai da kaya zama ake tukuna sai abu layi ha ka shiga sarar ka malam ka zo ka shiga sha'anin da ba naka ba ana gama yanka naman nan ma zan rike miki ledar mu je raka ki gida kin san fa ni fa baki jin gaya miki fa ni fa ana haihuwa ta da dan kwal na zuwa hannu ram hannu naka da dan kwal na zuwa nan nade saboda kaunar ban gane iye ba malam shehu Allah ni na fasa wannan zaman je ka kai dai ka ji tsoron Allah zaka kashe kanka kasuwa wallahi bari muka je hannuna to na tafi sai kai bari ba da man da wuka ce hannuna sai amma kamar munan aiki yanzu to da yayi ba wani izini da ya baka dama ka ba inda zaka je ce kace gwamnati ce filin gwamnati nan ne gwamnati to kuma gwamnati ta hana dan adam iya walwala gamu who is the gunman people are calling gunman to ai kuma dai ba ya kyale ba abin da yake so ba wai kai an shaka kuma to na ruwanka kai ma ba abun ba dai na ruwanka a yake ne an hana mutum walwala gaban hambi hannunka ta